mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana. Ya mahar Farida, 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 mahar Farida. Haka ka zama Musa, haka suka zama min da kai? Musa aka ce mini ka aure aljana. Wai, tabbas na auri makisa, ina ƙaunar makisa, yanzu na zo ne ma na bayyana miki ita umma. Ya mahar Farida, ya mahar Farida. Ka fita ka bani guri. Sirkarki ce. Musa ka fita ka bani guri. Kar ka bayyana min ita, ni bana so. Umma, ta fara bani kuɗi, na fara canja, dubi yanda na canja umma. Za ki ji daɗi, zan ji daɗi umma, zan bayyana miki ita yanzu. Ya ma. Musa, in ka kuskura ka ce za ka bayyana min aljannan nan, sai na tsine maka. Umma! Ka fita ka tafi. Sirkar taki? Musa ka fita ka tafi, bana so kuma kar ka sake zuwa gidan nan. Sai in har ka tabbatar ba kai ba wannan aljanna. Makisa! Ina ƙaunar makisa! Ina ƙaunar makisa! Ya mahar Farida! Ya mahar Farida! Ba da raba ni da ke! Ba da raba ni da ke! Ba da raba ni da ke! Yanzu ba fi sabila haka suka zubar min da yaro na. Allah ubangiji ka shirya min yaro na, Allah ya shirya min kai. Allah ka raba shi da wannan aljanna, ubangiji Allah ka shirya min kai. Samu da rashi din na Allah ne. Mallam lafiya ka dauko yaro yake kuka? Lafiyar makalau. Oh shi wannan ba shi da lafiya. Shi. Amma barawa fa na je na cewa ba abin da ya baka zo faɗa zai yi. Idan ba shi da lafiya, san batun zazzabi sai ya zagi uwar, ya zagi uban, kakan ma wallahi sai da ya zage ta. Amma lafiya shi ba lafiya, ni ne lafiyar makalau. Allah ya sauke. Mai lalaba goni ya sabo wani yaro da jajajari gaba. Ai yanzu na da wani ya dauko yaro, yaron yana kuka yana cewa barawo na tambaye sai ya ce min ai yaron ba shi da lafiya ne, shi sa yake wannan sumbatin yake fada. Ƙarya yake barawo ne, ka to shi barawo ne, ƙarya yake. Ku dakata ba wai mai ta gudu ba, ta iya yiwuwa ma ya shiga cikin wani kangon ya buya, mu kuma mu zo mu wuce. Saboda haka mu tsaya mu duba cikin kangwayen nan, mewa ma yana ciki. Ka ce wani abu. Ku tsaya ka duba. Inna lillahi wa inna, kun gan shi nan, ku zo ga shi nan. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oyo Allah liba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani ne, ka duban da aka yanka yaran nan ba. Jinin sa fa aka diba ba, ka gani fa. Ka gani jinin sa ma aka diba fa. Kun gani abin da nake ga muku? Gaskiya ne. Ni fa abin ne ya fara damuna. Jiya nan mun je can
mun ga gawar yaro a kwance an yanka shi. Yanzu gashi yanzu ma an zo an faɗi labarin cewa an tsinci gawar yaro an yanka shi. To abin da yake bin mamaki, in sun sata ba fa tafiya suke da shi ba, yanka shi suke yi. To kun ga ya kamata lalle mu sa ido akan wannan abun, domin fa wannan garin fa da yake zuwa fa muna tunanin wata annoba ce ta fara zuwa mana wannan garin. Ya kamata mu nemi mafita. Kai, ni ma fa abin nan yana bani mamaki. Wayan za ka ga cewa ba wai a sace mutum a tafi da shi ba, a'a sai dai a kashe, a ibi jinin a tafi da shi. Wannan abu yana bani mamaki sosai wallahi. Ai ba zan gaya muku wani abu guda ɗaya. In kaga an yanka mutum ba komai bane aiki ne na matsafa. Wallahi su ne kawai. Ko? Wallahi. To kun san me? Wannan abun mai sauki ne ai. Idan mu za mu hana bacci muna patrol. Shine kawai zai kawo mana ƙarshen wannan abu. Amma in baka ba ko wallahi dauke daidai za a ta mana. To ai abun ma kenan da muka zauna a nan domin mu fitar da mafita. Gaskiya ne. Yawwa gashi nan ma gidan kajin sa. Malam lafiya ba sallama. Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Barka. Malam salamu alaikum. Malam barka ne. Daman nan ai gidan kajina ne kuma kowa ya sani lafiya me yake tafi da ku? Lafiya ba lafiya ba. To malam ina jin ka. Muna bincike ne akan wani Musa na nan gangar. Okay, Musa dai wani dan haka da yake wucewa. Yawwa kware ma kuwa. To ina ji. Ɗaya daga cikin wanda muke tafe da shi kwanaki ya gan shi ya zo wurinka. Ya karɓi jini. Ranan nan na ganka. Ranan nan na ganka da shi kayan ka baƙaƙen kaji ka bashi jini. To shine muke tuhumar ka kan wannan abu. Akan ido na ka bashi. Tabbas an yi haka. Ya zo waje na ya ce min yana buƙatar jini. Na ce mai jini mai yaka dani ya ce babu ruwa na. Jini yake buƙata na kaji baƙaƙen kaji guda 9. Ni kuma na ɗauki jinin nan na ɗauka na bashi ya bani abin da zai bani. Shike nan tsakanina da shi. Wani abun aka ce muku nayi ko yayi? To ina ji. Muna bincike ne akan Musa. Ta kai ta kawo Musa ya kashe mutum. Ya kashe mutum kuma ya ibi jininsa ya tafi da shi. Wannan shine dalilin da ya sa muka zo wurinka. Domin mu samu wata kyakkyawar shaida ga kyakkyawar tuhuma a game da Musa. Kisa yanzu duk labarin yaran da ake tsinta baka ji a yanka sa ɗibi jini ba. Ina ji ina jin wannan abun na yara da ake yankawa. Da mun duk shine. Kuna da tabbas in shine kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me kuke bukata gare ni? Ni me shafi na da wannan abu? Me shafe ni da shi? Yanzu dai abin da muke so duk magana ba ta wannan bace. Ina za mu samu Musa, ina kuma gidansa yake da kuma inda in muka je ba bata za mu same shi. Ni fa ban san inda yake ba. Ni kawai zuwa ya same ni ina nan wajen gidan kajin nan ya zo ya same ni. Wane kana da jini? Na ce mai jini na me? Ya ce min na kaji. Na ce mai jini na kaji. Na ce mai za a iya samu. Ya ce min kono ne zai ba. Na ce mai a'a ni dai kaji ne ga su nan wani iri yake so. Ya ga baƙaƙen kaji guda 9 yake so in bashi jinin su. Na ce to shikenan ba mu ala zan bashi. Ya zo kuma ɗauka na bashi. Wannan ma ga shaida abin da ya faɗa na yanka kajin nan na ɗauka na bashi. Baka da wata alaƙa da shi kuma? Ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ba ni da wata alaƙa da shi. To akar makalla mu dan kwamiti ne a cikin unguwa. Daman ya bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa kuma ɗaya daga cikin abokina yake ce mana ya ganka tsakaninka kai da Musa. Ya ganni tabbas na baya. To don haka yanzu mu dai abin da muke so mu ji ma tunda Allah ya sa ya ganka
kuma ka tabbata da ya ganka za mu ɗauki wannan abin za mu tattara dukkan wasu bayanai za mu kai wa ma'aikata don haka su za su yi bincike a kai. Ma'aikata? Saboda mu hukuma ce ta unguwa kwamati don haka hukuma ta ce zartar da ku duk wani abu. Yanzu mu abin da muke bukata a wurinka a ina za mu samu Musa? Ni fa ba ni da wata alaka da ya riga ganka da shi. Bayan ka yanzu mu za mu ɗauki wannan abin. To kai yanzu ba an gani da kai ba? Shikenan sai a ce muna alaka da kai. Jini ka bashi ba. Jini fa ka bashi. To dan na bashi jini shikenan. Ba Allah ya bani da wata alaka. Allah gafarta malam. Abin da nake so da kai shine za mu tattara dukkanin bayanai za mu tura wa ma'aikata idan bincike ya biyu za a so a ganka. To shikenan ba da wannan shine abin da ke tattara. Nagode, assalamu alaikum. Za ka iya ganin ɗan ma'aikata a koda yaushe. Kisa ma'aikata kuma ne me? To za mu tafi. Kana cikin bincike ai. Shikenan kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa. Assalamu alaikum masoya mabiya wannan tasha ta mai albarka. Ina dada sanar da ku saboda naga sakonnin godiyoyinku da suke ta shigowa, comment na godiyoyi da nake ta gani na mutane da wanda suke ta kiran mu a waya suna ta yin godiya akan sanar da su Dr. Sharu Abba mai bindiga da muka yi. Wannan godiya da suke ta yi akwai wata mata ma da na gani yar kasar Nijar kai zan ce ita ma na ga tana ta miko sakon godiyarta saboda aljanu da ta jima tana fama da su tsawon shekaru kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga ya bata magani kuma tana godiya akan ta samu ta rabu da su. Akwai ma wata da take ciwon kafa na ga ta ce ita ma yanzu in ta samu ta jima tsawon lokaci tana fama da wannan lalura ita ma ta rabu da shi sakamakon karban magani ne Dr. Sharu Abba mai bindiga da tai tana faɗin dama abin da yasa bata zo ba za ta iya takowa ta taho har Najeriya karban magani ba to kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga a kokarin sa ne taimaka mutane yake tura magunguna gari ƙasa a duk ƙasar da kake inda ka kira wannan lamba ka mai bayani dukkanin Allah bai halicci kowace cuta ba sai da halicci maganinta in ka mai bayanin abin da yake damun ka to insha Allah shi kuma sai ya taimaka maka da magani Dr. Sharu Abba mai bindiga zai tura maka a duk ƙasar da kake a duk yankin da kake cikin sauki mutane kuma na ga sun ji daɗi suna ta miko mana godiya wayanda ba samu sun sanar da shi lalurar da take damun su ba ya ba su magani ga lamba na